Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki sabon ayyukanmu. Ni ne nan fa. Wai dama kai ne? Ai na ga ka kama da wani aljani. Ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki sabon ayyuka. What?